inda mai kiwo gida ma sai abin nema na. Da kirkaya da ci. Abin nema. Yawa, alhamdulillah. Buri na cika. Ko a yanzu haka kika tafi mani kin gama ne. Kwanaki mun haɗu da ke ne miki magana. Kin gane ni masoyinki na farko. Kana da yin shiru. Tsohon banza, tsohon alakonkon, tsohon kwantukon. Subhanallah. Banda baka daraja tsufa yanzu ka kalle ni ka ce kana so na? Ke soyayya yarinya ta tashi daga kan yara ta koma tsofaffi sun bi rike aure. Aha, amma dai ba irin ku ba. Kamar ya. Ba irin kalle ka ba, a takwarkwashi a kunkuni da takanan sai dai a ɗauke ka a zuba ka a roka. Ba dan ina son ki ba, kin ban mamaki. Yarinya tunda na gama gwagwarmaya ta a daji ba mutumin da ya min tsawa ciki. Amma dai da kai da kyankyasai. Tsofan soja ne, kore na ɓaci yakin ƙanshin alburushi. Wannan ne harsashi ne kai. Ni dai na gaya miki gaskiya, gwagwarmaya da muka yi ni ne nan in kina ji ana cewa Mr. Colonel Sajan. Amma saboda tsabar baka da kunya ba ka dara da tsufa ka kalle ni. Ni fa tsofan soja ne da kika gani. Tsohon harsashi ne kai. Identify yourself. Yeah. Identify yourself. Na ranka dai dakata. Me kace ma? Identify yourself. Oh. Yana kasuwa. You are very stupid. Which intake? Yes. I say which intake? Yes. Within BS. You are very stupid. No. Yes. Ni tsofan soja ne ni. Which battalion? Takwas. Which battalion? Takwas. Within B takwas. They do the Banana language. You are very stupid. Within B yana gida yana kasuwa. I don't think yarin Hausa. Kaga. Ai ka bi shi ka zane min shi ciki da waje. Da ka bar fasa ma. Ashe ba tsoho bane ya miƙe.